Na fito ne yi magana akan wannan karamin dan iskan tsare nan hankalin nan. Wannan karamin yaron ka kiyaye ni ba match ɗinka bane ko ta ko ina. Ni ba match ɗinka bane a harkan fim. Abin da ya maka tasiri a rayuwa da kai suna da shi shekara na 8 ina aikin sojan kasar Lanami. Shekara na 4 zuwa 5 ina aikin sojan sama Air Force. Na fika iya iskanci. Na fika. Duk wata hanya da ake bi a zamo dan iska. Trikashi yadda Soja boy wato ya fito shi ma yake mayarwa da Abale martani, inda Abale ya fito ya ce Yayiwa ce Soja boy gargadi. Haka zalika shi ma da yammacin yau ne Soja boy ya fito ya mayar masa martani. Ana jiran martanin Aminu Jeto shi ma wal Allah ko an jima zai zo. Ku ci gaba da bibiyar a wannan tashar ta Arewa Global News da za mu ci gaba da kawo muku bari mu kunna ku ji har ƙarshe. Cikin iskan tsare nan hankalin nan. Wannan karamin yaron ka kiyaye ni ba match ɗinka bane ko ta ko ina. Ni ba match ɗinka bane a harkan fim. Abin da ya maka tasiri a rayuwa da kai suna da shi shekara na 8 ina aikin sojan kasar Lanami. Shekara na 4 zuwa 5 ina aikin sojan sama Air Force. Na fika iya iskanci. Na fika. Duk wata hanya da ake bi a zamo dan iska na bi ta amma ba zan dan iska ba. Iyakacin da mutum ya kira dan iska ɗaya ne harkan nan da nake ta waka. Amma bacin shi baka isa mu zauna da kai baka ce ka san Usman dan iska ne, ƙarya ne. Babu mutum kwaya ɗaya da za ku yi magana da shi ce maka ai Usman dan iska ne, ba wannan mutum. Sai dai maybe harkar dan ɗauko ta waka yanzu za a kalla a ce dan iska ne ba komai. Shi yasa na bar comment section a buɗe, duk wanda zai je ya zagi ya je. Amma ka fito a dasa maka kamera ka ɗauko wannan kameran kana zagi na, wallahi zan yi maganin ka. Wallahi zan yi maganin ka. Ba na faɗa sai da gaskiya. Na fi ka gaskiya, na fi ka rufin asiri, na fi ka alfarma a ƙasar nan. Duk inda ka bincika babu mutum kwaya da zai ga maka ce maka Usman suna da wata matsala da shi, ko kuma Usman ya mai rishin mutunci, ko kuma Usman bai da kunya, ko kuma Usman a'a. Sai dai a ce maka Usman ya fito da wasu harkan sababbin waƙoƙi da yake yanzu waɗanda suka sabawa al'ada ta malam Bahaushe, saboda da waƙar da kuke gani daidai da wanda kuke gani ba daidai ba, duka addinin musulunci ba daidai ba ne. Babu malami da zai zo maka da wata magana aya ko hadisi ya halartar maka da waƙa ko fim. In kuma akwai ba kasida ba, ba kuma ijma'i ba, a aya ko hadisi akan tafarkin su ake tafiya a tsari na addinin musulunci. Aya ko hadisi baya daya da za ta halatta mun kowace irin waka ko kowane irin fim ya fito. Saboda haka da nawa wakan da naku wakan da kuke gani daidai ne duk ba daidai bane, su mu aji su gefe nan gurin gaba ki mu ba daidai muke ba. Da fatan dai kun ji duk abin da shi Soja boy yake faɗa. To fatan mu sai dai mu ce Allah ya ba wa kasar mu zaman lafiya, Allah kuma ya sa mu dace. Faɗa mana ra'ayoyinku sannan ku danna mana subscribing da alamar karfafa. Mun gode.